Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha ta Upscale with AB. A cikin wannan shiri, yau za mu nuna muku yadda za ka iya nemo wayarka da ta ɓace ta hanyar yin amfani da wannan manhaja ta Locate My Device a kan Google. Kamar yadda muka iya gani, gashi nan mun shiga google.com/android/findmydevice. A kan wannan Google account ɗin, akwai devices ga su nan kusan kala uku. Akwai Samsung, akwai Nokia 2.4, akwai ɗaya network, ɗaya wayar ita ma ga ta nan. Yanzu yana ƙoƙarin ya ce contacting ina ta finding ɗin ina wayar ta take. So kamar yadda muka iya gani, kuma kamar yadda na ce, farko shi ne dole idan kana son ka ne gashi. In ka dana misali Nokia 2.2 mun ga MEI ɗinta, dan kana son wayar ta ƙara daga nesa za ta yi, shine in ka click wannan play sound ɗin. Sannan ba za ka iya nemo wayar da take a kasha ba, wayar dole ta kasance a kunne. Sannan bayan kasance wata a kunne, zamanto akwai data, shine za ka iya yin amfani da ita wurin wannan Find My Device. Idan wayar a rufe take kuma ka rasa yadda za ka yi domin dawo da wayar gudun abin karar wani abu ya zo ya samu, ko ka ajiye wasu abubuwa na sirri da baka son kowa ya amfani da su, kuma aka samu wannan akasin aka ɗauke ma waya, so abin da zai fi alkhairi shine ka goge duk files ɗin da yake cikin wayar. Za ka iya yin haka, yin amfani da wannan option ɗin na erase device. So wannan erase device ɗin za su yi amfani da Google account ɗinka da yake kan wancan wayar su goge. So anytime aka kunna wayar, aka kunna data akan wayar, automatically za ta shut down daga ɓangarensa, za kuma su delete wannan abu. So ka shigar da password ɗinka. Yawwa, so ka yana tambayar mu cewa za mu goge abin da yake kan wannan 2.4 ɗin. So in mun danna zai goge, zai gama searching ɗinsa, yayi kuma shi kenan. So wannan dai a takaice haka ake yi domin a nemi waya da ke kowa cikin ɗakinka ta ɓace, inda tana kunne, kuma a ɗauka za ka yi amfani da wannan manhaja to Find My Device domin fito da wayarka da ina take. So yanan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, sai ku saurari mashi na gaba domin ganin me za mu yi.